Kat, amam tani aku asam banza. Wai pop pam pili kaman nawa. Anam tengu la ganchi. Dagame dubu dari uku, dubu dari biu, dubu dari pili dia kai milion. Kas ki asam banza nya yewa. Tau, ala pita kula ya garago. Aman nang kulian tana cikir rogo sam. Sai, kai, kas ki adunia nang tamzat. Benda kira dia nang gani kuda sana lagi mutan. Ga kanin labaran mai karantowa Raga Disco. Hukumar zabe ta kasa mai zaman kanta wato INEC ta bada tabbacin za a yi zaben shekara 2023 cikin adalci da lumana. Ga kuma wani labarin da dumadumanta. A yau ne muka samu labari daga gwamnatin tarayya cewa a nan birnin Bauchi karamar hukumar alkaleri an samu kwantaccen danyen man fetur. Kana gwamnati ta bada tabbacin za a fara hakarta. Alaji ka tabbatar ji akwai mun fetur a filin nan ko? Akwai mai ina fada ma. Yanzu nawa ne kudin filin nan Alaji? 8 million. Ni zan kara ma miliyan, ne zan bada miliyan 9 Alaji. Oh shit. You think say they wise? Ko ka shi abu ne gobe transfer zan ma. Transfer? Ka san bi baba ba har yanzu ya canja kudade. Yanzu Alaji meye akai wa fili kudi? Ai miliyan 10,500. Alaji ba wani sassauci da da rage mun. Eh Alaji don sauki sa kenan ci da ma 1000. Ko dai ka tabbatar akwai kwanceccen man fetur a wajen nan. Akwai mai sosai. You be mumu. You think say they wise. 70 years old man. No. Rono. Engineer Samuel, ina so a bincika miki ne a tabbatar mun shin akwai man fetur a ciki. Inda ka je ka siya fili a yankin alkaleri, actually za a iya samun man fetur. Abin dariya! Hey! Ya na ganka a fili na. Filinka ko fili na? Wallahi man fetur. Wallahi ƙarya kake, wallahi ban mai ne, wallahi. Me I got job guy, 10 year big size, second one.